irin naku wannan. Allah ya muku albarka. Jawabin da na zo muku da shi shine na farin cikin jam'iyyar PNDS tarayya da karuwa da take samu duk cikin faɗin ƙasa daidai yadda kuka shaida karuwa nan ƙasan Keta kuma kuka gaya mumu. To albishirin da nake so in baku shine a ko'ina cikin faɗin ƙasar Nijar tubarkalla jam'iyyarmu takan bunƙasa takan karuwa daidai yadda ku kuka shaida nan. Wannan kuma ba komi bane, wannan ba komi bane sanadiyan irin aikin da tarayya ta wa ƙasa da take adawa ta yi shekara 20 tubarkalla daga zaɓe zuwa zaɓe tana ƙaruwa tana bunƙasa tana girma alhali ko tana cikin adawa. Abinda aka saba shaida shine jam'iyya in ta shiga adawa takan galabaita takan faduwa takan raguwa, amma sabani da haka ita tarayya sai karuwa ta yi shekara 20 har ma muka kai mulki tubarkalla. Da muka mulki duk irin alƙawullan da President Isufu ya sha ɗauka ma talakawa yayin da yake zagaya karkara yakan ganin mutane, muka yi ƙoƙari mu cika su. Nan Keta ku da kanku akwai abu da kuka shaida, ko ba komi wannan hanyar da muka bi yau ita ma ta isa cika alƙawali na shugabancin ƙasa. Fannin zancen duk irin abubuwan da aka yi wanda suka shafi fannin karkara, in noma ce in kiwo ne, banni zancen irin gidajen likitan da aka yi, banni zancen kokari da aka yi a cikin